Shile abi. Aku acamu. Na shori na har kajo. Na wuro. Hello wallahi. Kawai ruga na can mun baro. Ga coca cola ka sha da na rike ta. Ban shan giya gaskiya. Coca cola ga sanan tanki da ake yi. Ba giya ta basu. Ta ya yi shi. Sha kawai. Nagode. Baba ina ga dan fullancin da wuya in yana da gaskiya. Kai wancan kai kana ganin shi ka san mara gaskiya ne, ya kamata mu tashi mu je mu ganshi mu gani. Ni yanda yake wani babboy abincin kamar wani wanda ya dauka ba. It's Bravo.